Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau din nan zamu dauko tsohon zance ko kuma tsohuwar magana, domin hakan ne yake bamu dama domin mu bayyana muku ainihin abubuwan da suke gudana a cikin masana'antar Kannywood da kuma abubuwan da suke tsakanin jaruman matan Kannywood da ma har ma maza, ko kuma mace da namiji, ko kuma namiji da mace, ko kuma mace da mace, ko kuma namiji da namiji. Sirkan Kannywood a cikin iya wannan tasha ne kaɗai za ku dinga sauraron su. Da haka ku yi subscribing kana ku danna ƙararrawa domin jin sirrikan Kannywood da zarar mun wallafa labaranmu a cikin wannan tasha. A yanzu sai muka samu wasu rahotanni. Idan muka haɗa su da na baya, abin zai mutukar baka mamaki, kuma abin zai mutukar baki mamaki, musamman ma idan aka duba alaƙa da take tsakanin jaruma Hadiza Gabon da kuma jaruma Fhati Washa. Babu wani taɓa tunanin cewa tsakanin waɗannan jarumai za su iya samun matsala akan wani ƙalilan abu, kuma abin da bai taka kara ya karya ba, domin wasu da sun yi matuƙar mamaki da aka ga cewa wai sun goge lambar juna, sai dai wasu sun karyata hakan, wasu kuma sun gaskata hakan, musamman ma idan aka yi waiwaye da yanayin yadda gaskiya ta fita, kuma da yanayin yadda aka yi la'akari da yadda suke mu'amalar su a kwanakin baya da kuma yanzu. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya Hadiza Gabon da kuma Fhati Washa, bugu da ƙari har ma da Rahama Sadau, sukan shiga ƙasashen ƙetare, ƙasashe daban-daban, kuma sukan yi yawace, sukan sha askirin, kuma sukan je gidajen abinci daban-daban, sukan kwana a dukkanin hotel ɗin da suke so a ƙasashe daban-daban. Babu wanda ya taɓa tunanin cewa za su samu matsala, sai aka ga a cikin ƙanƙanin lokaci sun raba gari, ma'ana sun rabu, ma'ana ba sa tare a yanzu. Bincike ya kai ga cewa sai da muka gano ainihin abin da ya faru bayan mun tattauna da dukkanin ɗaya daga cikinsu, wacce kowace daga ciki ta gaya mana ainihin abin da ya faru, inda kuma a yanzu za mu gaya muku ainihin dalilin faruwa hakan da kuma ainihin abin da zai haɗa su, ko kuma mu ce ya haɗa su ɗin har ake zargi ko kuma aka tabbatar da rigimar su, domin kowace daga ciki ta faɗi dalilinta, kuma kowace daga ciki tana da gaskiya, ko kuma mu ce kowace daga ciki ba ta da gaskiya, domin an ce kwakwalwar mace ƙarama ce kamar yadda wasu suke faɗa, amma dai ko ba komai wasu suna cewa abin da namiji yayi mace za ta iya yi. A yanzu za mu gaya muku ainihin abubuwan da suke faruwa, sai dai kafin nan, ina mutanen da suke yawan ɗaukar lambar mu su kira mu dangane da cewa suna so za mu buɗe musu sabon YouTube channel? Ina sababbin mawaƙa? Ina waɗanda suke sha'awar za su dinga ɗora shirye-shirye kamar yadda muke ɗorawa? Ina kuma waɗanda suke harkar comedy? Ina kuma waɗanda suke harkar bidiyoyi na wasanninsu? Ina kuma waɗanda suke bidiyoyi na kasuwancinsu? Ku sani cewa a yanzu lokaci ya riga yayi ga mai bukata zai iya ɗaukar lambar mu ya kira mu kai tsaye, ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp domin mu buɗe mai sabon YouTube channel, domin YouTube channel shi kaɗai ne yake isar da sako a cikin ƙanƙanin lokaci, kuma a faɗin duniya a ko'ina a sanka. Ina kuma 'yan kasuwa waɗanda suke sha'awa za mu tallata musu hajojinsu a faɗin duniya? Ina waɗanda suke da shaguna? Ina kuma waɗanda suke da kamfanonuwa? Ina kuma wanda suke kasuwancinsu a gidajensu? Ina malamai magada annabawa? Ina kuma masu magunguna na gargajiya? Ku sani cewa a yanzu ku kanku nesa ta riga ta zo kusa. Ga wanda yake bukata za mu tallata mai hajojinsa a faɗin duniya, zai iya ɗaukar lambar mu ya kira mu kai tsaye, ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp. Ku sani cewa talla yana da matukar kima, kuma yana da matukar amfani a gurin ɗan kasuwa, domin ta ɓangaren talla ne kaɗai za ka sanu, kuma a san ka a faɗin duniya, har a dinga neman ka, a dinga bibiyar ka a duk inda kake. A gurguje bari mu dawo ainihin abin da ya ajiye mu, domin yaɗa abubuwan da suka ajiye mu ɓangaren waɗannan manya-manyan jarumai Hadiza Gabon da kuma Fhati Washa, musamman ma akan abubuwan da suke faruwa a yanzu. Sai dai ba mu da lokaci, dai mu ce ku ci gaba da bibiyar mu domin jin sirrukan jaruman Kannywood.